algaita dubstudio. Masu burbudar fassara. Tofa ina yin dalodin wanda ke kowace kusurwa kuma mazo kusa wannan haja ce domin faranta wa masoya algaita dubstudio kuma zaraba ga yin dalodin masu siyar da fassarar algaita dubstudio. Wannan haja ta kunshi sako mai matukar muhimmanci ga yin dalodin wanda suke neman fassarar algaita ta can baya wanda ya kasance ana ta tambaya ko kuma babu mai haskenta. To a wannan lokaci Tuna Communication ya zo domin share mu kukan za ku samu kowace iriyar fassarar algaita dubstudio wacce Tuna Communication ya wanko ta sannan kuma ya gyaro ta ya dora ta akan damba. Tuna Communication ya shirya zab domin faranta wa yan downloading haɗi da kuma masu kallon fassara algaita dubstudio. Duk wata fassara inda ta algaita ce komin shekarunta kuma komin yadda aka neme ta aka rasa to da akwai ta wajen Tuna Communication. Kutume lasi ya sun tuna jahunya ne gabaki ɗaya fassarorin algaita dubstudio wanda ya kasance ni mai suburbuda na kasance a ciki kenan gabaki ɗaya su yana da su. Wallahi ya cancanci a tafa mai sannan kuma ya cancanci jinjina ta musamman. Na tabbata cewa ya gama farantawa masoya fassara algaita dubstudio. Tuna ya shirya zab domin kawo muku fassarorin algaita kamar dai su Januwar, mara tabbas da inuwa hadi da kuma dan basaja, sangan mai gaskiya da kuma dan tawaye, sarka da kuma yake da rashin adalci. Ko dai domin su burbudewa kawai ku kira Tuna. Gare ku yan downloading kar ku manta cewa domin faranta muku ko kuma ku faranta wa masoya algaita dubstudio za ku same shi ta namban wayan shi amma kar ku kira shi saboda ba za ta shiga ba. Ku tura mai sako ta WhatsApp kuma ku shigar da bukatar ku kai tsaye. Wannan ita ce lambar da za ku tuntube shi. 091-388-448 sai 9. Kar ku manta cewa Tuna Communication ya shirya tsab domin faranta muku kuma za ku samu kowace iriyar fassarar algaita dubstudio a wajensa domin farantawa masoya algaita dubstudio. Kada ku yi shakku wajen tuntuɓarsa domin kowace iriyar fassarar algaita kuke bukata Tuna yana da ita. Ku kalli Tuna a matsayin wani jagora na kamfanin algaita dubstudio. Tuna kuma ya ce a muku fatan alkhairi sai ya ji ku. Yes! ‘Yan Rufa'i Data Link. Da ‘yan Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet. Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link ɗaya tamkar da 1000. Sa, wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma? Yes, ‘Yan Rufa'i Data Link. Sa, ƙwarai kuwa. El Rufa'i Data Link shine na ɗaya. To, daman da El Rufa'i Data Link kuje amfani shi ne kuka banna a baya? Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya. Shi yasa a kowane lokaci zaki rika gani na cikin farin ciki. Tare da walwala. Wani abin ban sha'awa da datar ‘yan Rufa'i Data Link da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200. ‘Yan Rufa'i Data Link. Shi ne na ɗaya. Mu ne gangariya data lamba ɗaya. Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. I'm Mukhtar Said, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa.
To alhamdulillah a cibiyar mu ta sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa, ake amfani da shi duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Manhajar tun asali ta sake dawowa. Zazzafa mai ɗauke da zafafan shirye-shirye iri-iri daban-daban. Mori kallo cikin kundin nishaɗi. Ta ƙunshi sabbin fasarori masu dogon zango da kuma ci gaban tsofi waɗanda aka dakata. Haka zalika tana ƙunshe da tsofin fasarorin fina-finai na da waɗanda kuke marari kuke cewa. Manhajar Algaita Movie Box. Sauke mori kallo cikin ingantaccen hoto da kuma sauti. Shan taba na kawo cutar daji kuma na kisa. Shan barasa na da hadari ga lafiya. sosai. Hagali! Aini yanzu na zama sahibin Rizoli Cafe da Kirima. Ai, kawai jina nake kamar wani matashi. Gamayyar Rizoli Cafe da kuma Kirima. Sam ba su da na biyu. Cancarar sosai. Hagali! Aini yanzu na zama sahibin Rizoli Cafe da Kirima. Ai, kawai jina nake kamar wani matashi. Gamayyar Rizoli Cafe da kuma Kirima. Sam ba su da na biyu. Uballagi tahiyyati ilaikum tahiyyatul Islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa daukacin al'ummar duniya ga baki daya lale da marhaba tare da cibiyar almuwasa da masu dauke da cututtuka musamman HIV. Rade-rade ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya bane ba.
duba da abin da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzalallahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taba saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin in banda cuta kwaya daya, ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne, kuma cikin wata 2 kwana 60 kenan za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum insha Allah. Mu haƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar idda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allah idan kuka zo cibiyar almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i wato biya wa kai bukata kenan mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon siga da ciwon koda, asma, kuma sikila da kuma ragowar su gaba daya. Duk da cewa ba shi kaɗai bane ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haifuwa ya samo asali ne daga illolin da istimna'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta bukata, muddin ba a yi maganinsa ba za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. Yar uwa, kina yunkurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki musamman lokacin al'ada, kina da matsalan fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada ko bukatan gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar almiwasa ce, domin nima ita ce zaɓina. Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoro, a Jaoji daidai AU mai nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Douala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum. Al-Muwassan Islamic Herbal Medicine Center. Cibiyar ce mai inganci sannan ga sauki. Kayo wallahi ka ji an tada sallah ko? Kayo sauri an tada sallah fa. Amma lafiyanka? Zuba shi ba? Gashi kuwa? Ma wannan wayar ta karfe ce ko? A waya ce kaman kowace waya, sai dai tana da karko kuma tana da aminci. To a ina ake samun irin ta? Wannan wayar na saye ta ne a kamfanin Nova Mobiles Plus. A nan ake samu ga rike caji ga kiliyan hoto. Wayoyin da muke sayarwa sun hada da Samsung, iPhone, Google Pixel. Muna sayar da smartphone tare da ƙananan wayoyi masu keypad da dukkanin kayayyakin waya da ake amfani da su baki da. Nova Mobile Plus. Gidan sauki. Ga araha, ga rike caji. Muna ba mu kwastomomin mu tabbacin isar musu da kayansu cikin kankanin lokaci a duk inda suke. Nova Mobile Plus na tafiya daidai da zamani. Muna da website na musamman inda za ku iya shiga domin duba irin wayoyin da kuke bukata, kuma ka saka oda nan take ka biya kuɗinka, abinda ka saya ma'aikatanmu za su kirawo ka domin a kawo maka wayarka har inda kake. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka. Shin kana fama da istimina'i, yawan wasa da kai? Ka sani tana da illa da alamomi masu tsanani gaske. Alamomin su ne yana rage ƙarfin jiki da kwakwalwa, rashin kuzari da gajiya kullum, matsalar lafiyar gaba, sanya saurin inzali, hana jin daɗin aure, bugun zuciya da ba daidai ba, ciwon kai da rashin natsuwa, ƙarancin sha'awa ko ƙarfin maza, fargaba da damuwa mara dalili, yawan mantuwa, ciwon kai mai tsanani ko kuma matsalar gani. Maganinmu yana kawar da matsalar baki ɗaya, halal ne 100% bisa shari'a, babu illa ga lafiyarka, yana dawo da kuzari, ƙarfin zuciya da martaba. Mun tanadi magani mai inganci da zai magance dukkan wannan matsalar cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Muna ba da magani ne bisa littafin musulunci kamar Alkur'ani mai girma, Hisnul Muslim, Shifa'u Sudur, Tibbun Nabawi. Muna ba da magani matsalar infection ga maza da mata. Ku hanzarta ku amfana da magungunanmu cikin sauƙi da rahusa. Muna tura magani a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Al-Host Islamic Herbal Medicine. Sai kun zo. मैंने तेरे लिए छोड़ा है ज़माना, ज़रा तेरा इरादा तो बता। ऐसे नजरे तुम मुझसे चुराना, ज़रा तेरा इरादा तो बता। छाया है मुझ पे तेरा ही नशा, कम वक्त दिल ये कहाँ जा फंसा। ना तेरी दीवानी तू मेरा दीवाना, समझ ले नजर का इशारा। गली गली में फिरता है तू, क्यों बन के बंजारा। मेरे दिल में बस जा, मेरे आशिक आवारा। गली गली में फिरता है तू, क्यों बन के बंजारा। मेरे तेरा कसूर है ना मेरा कसूर, दोनों के दोनों पास हो के भी दूर। तेरी वजह से मैं तो सोई नहीं, मेरी वजह से तू भी जागा जरूर। तू मेरी मोहब्बत से बच ना सकेगा, समझ जाने मन ये इशारा। गली गली में फिरता है तू, क्यों बन के बंजारा। हे मेरे दिल में बस जा, मेरे आशिक आवारा। गली गली में फिरता है तू, क्यों बन के बंजारा। मेरे दिल में बस जा, मेरे आशिक आवारा। Hello, Ramadan Booth, don Allah ka same ni a gidan zu yanzu nan. Muna da taro ne akan ƴar Rufa'i. Yawa, Raya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na ƴar Rufa'i din nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya. Ni fa kana ta magana ƴar Rufa'i. Baba dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba. Ni ma dai haka na faɗa. Ku kwantar da hankalinku, ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas El Rufa'i Data Link kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa. Assalamu alaikum al'ummar duniya, mai magana Dr. Adam Saleh, shugaban cibiyar Abu Affan Islamic Medicine Center. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai da yake ƙara bamu iko a koda yaushe muke bincike wajen kawo muku ingantattun magunguna wanda suka dace kuma suke kan tsari irin na addinin musulunci. Bayan dogon bincike da muka yi mun ƙara inganta muku ingantattun magungunan mu akan kowane irin matsala da yake damun mutum da yardar Allah. Ina masu fama da matsalan istimina'i wato masturbation. Ku sani cewa istimina'i yana lalata rayuwar mutum kuma istimina'i yana da illoli da yawa a cikin jikin mutum. Kaɗan daga cikin illolin istimina'i shine kankancewan gaba, yawan zafin tafin kafa, yawan kasala, yawan zafin jiki, minti 1-2 gaban ka ya kawo. Istimina'i in ya ci jikin mutum ya ci jikinka yana hana aihuwa. Muna da ingantattun magunguna wanda ake amfani da su cikin sati 2 kuma ka rabu da illolin istimina'i a cikin jikinka da yardar Ubangiji. A ɓangaren 'ya'ya mata yana haifar da ciwon mara, rikicewar al'ada, ɗaukewar sha'awa, a wasu lokutan ma idan ya yi tsanani har yana haifar da rashin haihuwa. Garzayo Abu Affan muna da ingantattun magunguna waɗanda za su magance muku matsalan ku
a cikin sati 2 da yardar Allah. Na masu fama da matsalan HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki wanda da yawa mutane suna mutuwa saboda sun yarda da babu maganinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa ba wani ciwo da Allah ya sauke face ya saukar da maganinta. Cikin ikon Allah matsalar ku ta zo ƙarshe masu fama da matsalan HIV. Muna da ingantaccen magani wanda muke da garanti akan maganin mu wanda za a yi amfani da shi cikin kankanin lokaci kuma a rabu da matsalan HIV gabaki ɗaya da yardar Ubangiji. Saboda kuma yadda da muka yi da shi muke karɓan kashi 50 a cikin 100 bayan ka warke ka zo ka cika ta kashi 50 da yardar Ubangiji. Sai ka yi amfani da magani ya bi jikinka ya zauna ka je ka yi gwaji ka tabbatar da baka da matsalan ka zo ka ba da kashi 50 cikin 100 in Allah ya so ya yarda. Ina mata masu fama da matsalar zamantakewar aure, wata ma har ta kasa gane kan mijinta. Ki garzayo Abu Affan mun shirya tsaf domin magance miki matsalar ki da yardar Allah. Na masu fama da matsalan sihiri ko sammu ko kuma matsala irin na jinnu. Na masu fama da matsalan ciwon siga, sikila, koda da kuma hepatitis A ko B ko C. Za ku iya neman mu akan lambobin wayar mu ko kuma ku zo babban ofis namu da yake cikin garin Kano, Sabuwar Gandu, Kwanan Yan Babala na 2, Darul Tauhid Plaza. Za ku same mu a cikin garin Gombe, za ku same mu a cikin garin Abuja, mutanen Niger za ku same mu a cikin garin Maradi, mutanen Libya za ku same mu a cikin Sabaha ko Musirata ko kuma Trablus. Ina masu neman mu a cikin Algeria, muna da wakili a cikin Algeria, mutanen ƙasar Ghana muna da wakili a cikin Ghana. A duk inda kake kuma a faɗin duniya muna iya aika maka sako cikin awa 24 ya zo hannunka da yardar Allah. Tofa ina yin dalodin wanda ke kowace kusurwa kuma mazo kusa wannan haja ce domin faranta wa masoya algaita dubstudio kuma zaraba ga yin dalodin masu siyar da fassara algaita dubstudio. Wannan haja ta kunshi sako mai matukar muhimmanci ga yin dalodin wanda suke neman fassara algaita ta can baya wanda ya kasance ana ta tambaya ko kuma babu mai haskenta. To a wannan lokaci Tuna Communication ya zo domin share mu kukan za ku samu kowace iriyar fassara algaita dubstudio wacce Tuna Communication ya wanko ta sannan kuma ya gyaro ta ya dora ta akan damba. Tuna Communication ya shirya zab domin faranta wa yan downloading hadi da kuma masu kallon fassara algaita dubstudio. Duk wata fassara inda ta algaita ce komin shekarunta kuma komin yadda aka neme ta aka rasa to da akwai ta wajen Tuna Communication. Kutumelesi ya sun tuna jaunya ne gabaki ɗaya fassarorin algaita dubstudio wanda ya kasance ni mai suburbuda na kasance a ciki kenan gabaki ɗaya yana da su. Wallahi ya cancanci a tafa mai sannan kuma ya cancanci jinjina ta musamman. Na tabbata cewa ya gama farantawa masoya fassara algaita dubstudio. Tuna ya shirya zab domin kawo muku fassarorin algaita kamar dai su Januwar, Mara Tabbas, da Inuwa, hadi da kuma dan Basaja, Sinkan Mai Gaskiya da kuma dan Tawaye, Sarka da kuma Yaƙi da Rashin Adalci. Ko dai domin su burbuɗewa kawai ku kira Tuna. Gare ku yan downloading. Kar ku manta cewa domin faranta muku ko kuma ku faranta wa masoya algaita dubstudio za ku same shi ta namban wayan shi amma kar ku kira shi saboda ba za ta shiga ba. Ku tura mai sako ta WhatsApp kuma ku shigar da bukatar ku kai tsaye. Wannan ita ce lambar da za ku tuntube shi. 091-388-448 sai 9. Kar ku manta cewa Tuna Communication ya shirya tsab domin faranta muku kuma za ku samu kowace iriyar fassara algaita dubstudio a wajensa domin farantawa masoya algaita dubstudio. Kada ku yi shakku wajen tuntuɓarsa domin kowace iriyar fassara algaita kuke bukata Tuna yana da ita. Ku kalli Tuna a matsayin wani jagora na kamfanin algaita dubstudio. Tuna kuma ya ce a muku fatan alkhairi sai ya ji ku. Alaikum yan uwana mata, ga Dr. Alhaji Zaraddini mai yankan shakku zai muku bayani. Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin wanda aka fi sani da mai yankan shakku, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunkawo da su a ƙasar nan. Idan kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi? Za ka riƙa ruku'u ko sujada da ƙyar ko kuma ba za ka iya ɗaukar abu mai nauyi da hannunka ba ko kuma za ka riƙa tafiya daga nan zuwa can sai ka zo na kawo wuta. Abubuwan da suke da alaƙa da ciwon baya ko kuma idan ka tashi da safe za ka tashi ka ji kamar an maka dukan tsiya, abu yana motsi a cikin jijiyoyinsa, ma'ana abin da muke kira ciwon jijiyoyi. Saboda haka ina son na kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin mara. Idan kana fama da matsalar sanyin mara, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin mara? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi ko kana fitsari kana ganin farin ruwa ko kana samun ɗaurewar mara. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin ƙashi. Idan kana fama da matsalar sanyin ƙashi, za ka ji gaɓoɓinka suna ɗaurewa suna riƙewa
ko kuma ka rika jin kamar wani abu yana motsi a cikin jijiyoyinka abin da yake da alaka da sanyin kashi. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar basir, za ka rika samun ciwon baya ko kuma ka rika samun ba hayanka yana zuwa da majina ko kana ba haya da ƙyar ko kana ba haya da tauri ko kuma kana ba haya da jini. Duka irin wannan matsala ce da yake da alaka da basir. Mazaje ku sani cewa bayan ci sha tufatarwa akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Kakka ƙasa a gwiwa saboda akwai jijiyoyi da suke kai saƙo, akwai jijiyoyi da suke karɓo saƙo. Idan ɗaya daga cikin jijiyoyin nan ya samu matsala, ɗa namiji ba zai iya sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansa ba. Idan mutum yana fama da wannan matsalar ya gaggauta tuntuɓa, ya tuntuɓi masana, ya nemi magani insha Allah kuma za a samu mafita. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon suga. Idan kana fama da matsalar ciwon suga, ya za ka san kana fama da matsalar ciwon suga? Za ka riƙa yawan fita fitsari kamar so 6 so 7 a dare, ba ka samun isasshen bacci ko yawan faɗuwar gaba da dai shauransu. Sannan ina son na yi magana ga mutanen da suke fama da matsalar hawan jini. Idan kana fama da matsalar hawan jini, za ka riƙa samun yawan ciwon kai ko kuma ciwon kai ɓari ɗaya ko kuma ka rika samun zafin tafin kafa. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar asma, ma'ana tari, za ka rika yawan tari akai ko kuma kirjinka ya rika maka raɗaɗi yana maka ciwo. Idan kana fama da matsalar gyambon ciki ulcer, za ka rika samun zafin kirji ko kuma idan ka ci abu mai yaji ko mai tsami ko mai zafi zai rika haifar maka da matsala ko ciwon baya ko kuma kasala. Duk irin wannan matsala ce da take da alaka da ulcer gyambon ciki. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar sikila. Mutanen da suke fama da matsalar sikila ko da yaushe za su rika kasancewa a cikin yanayi na kasala, yanayi na laulayi. Ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Idan kana fama da wannan matsalar, kakka ce ka je can ka sha wannan ka sha wancan, Allah bai sa ka dace ba. Ka yi tawakkali ga Allah, ka gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kake a faɗin duniya. In Allah ya so ya yarda matsalar ka za ta zo ƙarshe. Idan kana fama da matsalar ciwon ido, kana samun idonka yana maka yana ko yana ƙaiƙayi ko kana gani dishi-dishi ko kuma idan misali idonka ya rufe ne gaba ɗaya baka gani, amma in dai ka san an kawo wuta aka kunna wuta zaka gani, to in Allah ya so ya da ina yi maka albishir da cewa idan ka zai dawo daidai zaka samu mafita. Da izinin Allah ku gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kuke a faɗin duniya za a samu mafita. Ina ƴan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar baƙonsu na wata-wata. Akwai waɗanda zaka ga idan baƙonsu na wata ya zo, akwai waɗanda zai zo yana wari ko ya zo yana yauƙi ko baƙi ƙira haka ko guda-guda. Ga matan da suke jin abu yana musu yawo a ciki kamar ɗa kamar dutse, ko su ringa ganin fitsarinsu yana canzawa fari haka, ko kuma gabansu ya ringa musu ƙaiƙayi ko ƙuraje yana fitowa, ko kuma gabansu ya ringa bushewa. Ga mata da waɗanda suke samun yawan ɓari ko ciwon baya, akwai waɗanda zaka ji idan bayan su yana ciwo za su ringa jin abu yana musu yawo a baya kamar tsutsa kamar tana. Irin wannan matsala idan ta daɗe a jikin ƴa mace takan iya hana ta samun rabo, Allah ya kiyaye. Sannan kuma mace za ta iya ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ta samu ƙaruwa ba ko kuma ɓari, ko ciwon gaɓoɓi ko ciwon baya ko ciwon mara mai tsananin gaske. Sannan ƴan uwana mata ku yi tawakkali, kar ku ce kun je can kun je nan ba a samu nasara ba. Insha Allah in dai ku karɓa magani a wajen mu za a dace. Alhamdulillah dai kun samu cikakken bayani daga ƴar uwarku mace, saboda an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Saboda haka wannan bayanin da ta yi muku, idan kin san ke mace ce kina fama da ɗaya daga cikin wannan alamomin da ma wanda lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku sani cewa kafin Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya saukar da kowace cuta sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka in dai kuna jin wannan matsalolin, ku gaggauta zuwa ku tuntuɓi cibiyar Alhaji Zaharaddini mai yankan. Shin kana fama da saurin yin inzali tare da rashin nutsuwar jin daɗin aure? Wannan shine magani daga cibiyar Aram Islamic Medicine Center. Yanda ake amfani da shi, za ka dangwala yatsarka ne a cikin ruwa, sannan ka dangwalo maganin ka shafa a gabanka. Zai maka maganin saurin inzali, za ka wuce minti 30 ko kuma awa 1. Ba shi da illa, halal ne, kuma an tabbatar da ingancinsa. Yana taimakawa wajen jinkirta inzali da kuma ƙarawa ma'aurata farin ciki da annishuwa.
A tare da wannan magani da nake muku bayani, akwai maganin basir, sannan akwai maganin sanyi. Sanyin kuma kowanne iri kake fama da shi. Wannan kuma shine maganin istimina'i. Wannan maganin zai magance maka duk wata matsala da istimina'i yake haifar maka. Za ku iya samun mu a Najeriya, Kano, ƙarshen titin Zoo. A ƙasar Nijar kuma za ku iya samun mu a garin Kwanni, sai kuma ƙasar Ghana da ke birnin Accra. Hagali! Aini yanzu na zama sahibin Rizoli Cafe da Krima. Ai, kawai jina nake kamar wani matashi. Gamayyar Rizoli Cafe da kuma Krima. Sam ba su da na biyu. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ezangu. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na ‘yan rufa'i data link. Muna sayar da data a kan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajarmu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da example na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauki duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗinmu wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun banki. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗinmu. Yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A ‘yan rufa'i data link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne. Mumi, Jibril ya kusanta da abincin nan. Alhaji, ka kusance yayi abincin bayan kuma duka namu ne na mu duka gidan. Haba. Ani tun da na aure ki baka taɓa min girki mai daɗin wannan ba. Me sirri ne? Amnas Food. A yana ake samun Amnas Food ne. Garin Amnas Food ba iya kala ɗaya ya tsaya ba. Akwai garin masara, ana yin tuwo da shi, haka zalika kuma ana yin waina da shi. Amnas Foods suna da alkama don yin tuwo ko alkubus ko kuma kunu. Tabbas Amnas Food suna da tsaken dambu, dan malili, burabusko da kuma fate. Kamfanin Amnas Foods muna da garin yin dan wake a tsaftace da yin tubani a huce ba tare da an kai niƙa ba. Za ku same mu a adireshin mu wanda yake Gaida Fulani opposite Abacha Street daidai Falwaya mai dakali. Sannan za ku iya samun mu a kasuwar Singa, lambar shagon mu 17 gidan gado. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Mai katafaren girma duk abin da kuke nema. Jakayen Jafco Enterprises ga sauki kamar sari za a ba ku kayan alfarma. Ni Hussein Danko ga cigiyar da nake yi. Shin ina ne zan samu labulayen yayi? Ya dai zai gaskiya ɗaya ce yau faɗa wa kaina zanyi gwargwadon zamani. Kantinan Yanjabko Enterprises mun bunƙasa ta fannin samar da labulaye iri daban-daban na gida da na ƙasashen ƙetare, zannuwan gado, manya da ƙanana, masu ado da plain, ga mosquito net da dardumar sallah da ta shimfiɗawa, kayan adon labulaye kamar hooks, geza, blind, tied back da dai sauransu. Muna karɓar odar ɗinkin labulaye ko waɗanne iri ne. Kantinan Yanjabko Enterprises na nan ko ina a cikin kasuwar kantin kwari da kewaye, kamar kantinmu da ke kan titin Ibrahim Tower Road kusa da gidan man Azman, ko kantinmu da ke lamba 14 kan titin Unity Road muna kallon gidan Lukoro, ko kantinmu da ke lamba 20 da iri daban-daban na gida da na kasashen ƙetare, zannuwan gado, manya da ƙanana, masu ado da plain, ga mosquito net da
da dardumar sallah da ta shimfiɗawa. Kayan adon labulaye kamar hooks, geza da dardumar sallah da ta shimfiɗawa. Kayan adon labulaye kamar hooks, geza, blind, tied back da kamar hooks, geza, blind, tied back da dai sauransu. Muna karɓar odar ɗinkin labulaye ko waɗanne iri ne. Kantinan Yanjabko Enterprises na nan ko ina a cikin kasuwar kantin kwari da kewaye, kamar kantinmu da ke kan titin Ibrahim Tower Road kusa da gidan man Azman, ko kantinmu da ke lamba 14 kan titin Unity Road muna kallon gidan Lukuru, ko kantinmu da ke lamba 20 da lamba 21 jikin katangar Indo Stadium kan titin IBB, ko kantinmu da ke lamba 2 kan titin Plaza Fage ta Kudu, da kuma kantinmu da ke kasan Bene lamba 4 da lamba 5 gidan Alfawali, ko babban reshenmu da ke lamba 76 saman Bene gidan Alfawali. Dukkaninsu a cikin kasuwar kantin kwari. Ana kuma iya tuntubar makan lambar waya 08033333758 ko 08129863821 ko 08023767634 ko 0816055